Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Kuruciyar Minal, kashi na 31. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne a inda muke cewa Zakiya tana gani kuma tana ji, amma banda kyafta ido babu abin da za ta iya yi. Ko hawaye sai da idon ta su ciko. Wilciya suka daura ta, Goje ya tura ta ya fitar da ita, sannan suka fitar da Minal ma. Daidai maraba gaban Karo International Market suka yarda da Minal, suka bar ta a nan kwance shaɓe-shaɓe kamar matacciya. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu daura. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin garin Abuja suka shiga, inda suka nufi gida direct. Yayin da Aisha ta tafi hospital saboda already an kira su cewa Yazid is unconscious. Kwada ta isa asibitin, ɗakin da Yazid yake aka kai ta. Kwance yake cikin kayan asibiti, fuskar nan ta yi fayo, ya ɗan rame kaɗan. Baki ta taɓe tare da yin murmushi, ta ce soon I will be ruling everything, sannan ta sami waje ta zauna. Ummu Amina ce ta fito daga gidanta, fiskan ta dauke da damuwa ta shiga makwabtansu. Sallama ta yi. Uwani ta amsa tare da yi mata barka da zuwa. Gaisuwa suka yi a tsatsaye. Uwani ta ce Ummu Amina har yanzu yaran nan shiru? Anya lafiyar su kuwa? Dan tsanani kwana 3 suke yi suke dawowa gida. Amma yanzu dubi, satin su daya ba ko labarin su. Ummu Amina ta ce ai shi yasa na zo mu fita mu nemo su. Dan garin Abujan nan tsoro yake bani. Masu kuɗin nan yawancin 'yan shan jini ne. Balle yaran mu sun fita daga ƙauyen Abuja, yanzu sai a ruɗe su ga maraban nan ba dai mutane ba. Ai muna samun su, kawai ta sakeyar su zamu yi, mu tafi Suleja, ko ya kika ce? Uwan ta ce ni ma dai haka nake gani, amma zan shawarci mai gidana. Allah dai ya shirya mana zuri'a. Ummu Amina ta ce amin. Nan uwan ta zaro mayafinta suka baza cikin gari domin nemo 'ya'yansu wato Sabi'u da Lado. Uwani dai ita ce mahaifiyar Lado, yayin da Ummu Amina take mahaifiyar Sabi'u, wanda ake kiransa da Sabi Niga. Ummu Amina ba ta da burin da wuce ta haifi ɗiya mace ta sa mata suna Amina, sai dai Allah bai bata ba, sai ɗaya da ta haifa, wato Sabi Niga, wanda ya zamto mata alaƙaƙai, da haihuwarsa gwara babu. 'Yan jihar Nasarawa ne, amma a Maraba suke da zama. Sai lokacin noma yayi suke komawa Nasarawa, su nomo doya sai su dawo su siyar. Shi da Lado ba su da aiki sai yawo a gari, su daki wancan, su sari wancan, su kwace kuɗin wancan, a yi bangan siyasa da su tsokano 'yan sanda, kullum dai cikin matsala suke, gashi sun ki aure. To, kowa zai aure su? To, ai ko za su yi ma, wa zai ba su 'yarsa? Hadiri ne ya haɗu ya baki kirin, sai tsawa da ake, hakan ya sa Ummu Amina da Uwani laɓewa a wani zauren shago. Suna laɓewa a zauren wani shago aiko ruwa ya ɓarke ba ƙaƙƙautawa. Ruwan da ya fara dukanta ya sa ta bude idanunta da suka yi mata nauyi. Gaba ɗaya jikinta ciwo yake mata. Da ƙyar ta zauna kawai sai ta fashe da kuka domin gaba ɗaya jikinta da zuciyanta na mata wani iri ga bakin ciki da take ji. Ƙoƙarin tuno wani abu ta yi amma ta ji ɗib banda sunanta babu abin da ta sani kamar yanzu aka cillo ta duniya. Jin motsi a cikinta ya sa ta kalla. Me za ta gani? Ciki ne da ita? To fa, a nan ake yin ta. Tunani ta fara yi, wai shin hatsari ta yi ne? Cikin waye? Tana ma da aure? Su waye iyayenta? Waye mijinta? Daga ina take? Ganin babu amsa yasa ta ƙara fashewa da kuka. Tsananin kukanta ne yasa hankalin su Uwani yayyo kanta. Ummi Amina ta ce, Allah sarki, mahaukaciyar can kyakkyawa, kowane azzalumi ne ya samu ya dirka mata ciki. Ga ruwa na dukanta, kabibiya ma yunwa take ji yasa ta kuka. Uwani ta ce, har ta bani tausayi, amma yadda kika gano ta da kyan nan kika bibiya hamshakiyar karuwa ce. Ummu Amina ta ce kai ni dai ban yarda ba. Uwa nake faɗi alkhairi ko ki shiru. Bari in ɗauko ta in shigo da ita ƙasar rumfan nan. Kar abin da yake cikin ta ya lahanta. Nufo Minal ɗin ta yi jikinta na rawa don tsoron mahaukaciyar kar ta rufe ta da doka. Daga ɗan nesa nesa ta ce baiwar Allah. Minal ta ɗago da kanta cak. Ta tsaya da kukan lokaci ɗaya ta ji ƙaunar Ummu Amina ya kama ta. Babu ɓata lokaci ta fara ƙoƙarin miƙewa. Taimaka mata Ummu Amina ta yi ta miƙe. A take ta rungume ta tare da ƙoƙarin faɗin Umma. Amma me sai ce ta kasa magana. Jan hannunta Ummu Amina ta yi ta kai ta ƙasar rumfa. Haka aka gama ruwan ta ce mu tafi ko? Ummu Amina ta kalli Amina ta ce to baiwar Allah mu za mu tafi ki tafi gida. Ke ma ki tafi gida kar zazzabi ya rufe ki. Riko hannunta Minal ɗin ta yi Uwani ta yarfa tare da faɗin cewa ke sake mata hannu don Allah. Ke ma Ummu Amina laifinki ne daga ganin mutum wai ke uwar taimako ko? Haka Uwani ta rufe idonta tana ta masifa. Wa Ummu Amina ta fi da shiga sabgan da ba a gayyace ta ba. Ummu Amina kuwa faɗi take, haba Uwani, ki bari ko abinci mu bata mana. Mai ciki fa abin tausayi ne. Millakan yunwa take ji, ga sanyi, haka ta dinga kakkarwa ga zazzabi da ya rufe ta. Tashi ta yi ta fara tafiya, ga jiri da ke ɗibanta. Wani suya spot ta gani,
ta je gefen wajen ta tsaya, sai haɗiyan yawu take tana kallon yadda mai ke ɗiga daga jikin naman. Wani guntun biredi aka bata, aiko ta hau mamuka tana ƙwarewa. Kowa idan ya gama cin abin da zai ci, sai ya bata guntun. Mai suya dai abin ya fara bashi haushi, don haka ya cika yi fam sauran fashewa. Former Lieutenant Sabir, wanda ya rasa aikinsa na ɗan sanda saboda ya ce ba zai yi rashin gaskiya ba. Ya siyo doya wanda za a yi breakfast a gidan da yake gadi, ya hau babur ɗinsa kawai ya je na marmarin suya. Hakan ya sa ya tsaya a tukuban da Minal take a gefe. Haka aka kawo mai, yana ci yana kallonta, ji yake kamar ya santa. Amma da ya fara tunani sai ya ji kansa ya fara mai ciwo. Kawai sai ya ji ya kasa ci saboda kallon namu da take ta yi. Mai tukuba kan, ganin kamar saboda ita Sabir ya kasa ci, ya sa shi ya fara koranta. Kuka ta fara masa tana cewa don Allah bata ƙoshi ba, ya fara hankaɗe ta. Sabir ne ya daka masa tsawa. Kwalarsa ya damƙe tare da faɗin, kai wani irin wawa dabba ne, baka san kima da darajar mace bane, baka ga ciki ne da ita ba, zaka na hankaɗe ta, ko muharramar ka ce zaka taɓa ta. Duk cakwakiyar nan da ake, Minal bata sani ba, don har ta ce ta ɗauki naman da Sabir ya bari ta fara ci. Sabir kuwa lura da ya bata wajen, hakan ya sa ya saki mai nama, ya juya daidai lokacin kuwa ta danna albasa a baki. Murmushi kawai yayi, ya zauna a gefenta, ya ce ya sunanki? Kuri ta ido tana kallon sa. Murmushi ya sake mata, ya ce yunwa kike ji? Ta gaɗa kai daidai lokacin wayarsa ta yi ringin. Ya ce hello Hajiya? Sabir ina ka tsaya ne? Ya ce gani nan dawowa, daga nan ya kashe. Tashi ya yi tare da cewa ‘yar uwa sai gobe ko? Murmushi ta yi ta gyaɗa masa kai. Daga nan ya ɗale babur ɗinsa ya wuce, ita ma ɗaukar ledan ta yi ta fara tafiya. Tana cikin tafiya ta taka ƙaya, hakan ya sa ta tsala ihu. Ashe daidai ginin ‘yan shaye-shaye ne, Lado ya ce tattabara daga sama ga sassa. Sabi ne ya zo ya sunkuce ta, bai ajiye ta a ko'ina ba sai cikin ginin. Kuka ta fara musu ga zafin ƙayin da take ji. Lado ne ya ajiye kwalbar giyan da ke hannunsa ya fara zara belt. Baya ta fara yi, daidai lokacin Allah ya taimaka mata aka ɗauke wuta, don haka area ɗin gaba ɗaya ya yi duhu. Kwalbar ta raruma ta kwala ma wani, sannan ta miƙe ta fara bin gini. Aiko ta taka kwalba. Toshe bakinta ta yi, tana fita aka kawo ta, hakan ya sa suka bi ta a guje, ashe Sabi ne ga ta kwalawa kwalbar. Gudu suka dinga yi kamin ta samu ta laɓe a lungu, sai haki take, tana ji aka dafa kafaɗarta, juyowa ta yi suna haɗa ido, ta zaro ido tare da ƙwalla ihu. Ba kowa bane illa Sabi Niga, aiko ya wanka mata wani jahilin mari wanda ya sa ta faɗuwa ba tare da ɓata lokaci ba. Dariya ya shege da shi har da rike ciki, hakan ya bata damar raruman dutse, ta tashi a hankali sannan ta kwala masa. Ihu ya saka yayin da ta fita a guje tana mai tallafo cikinta wanda ya fara mata zafi a halin yanzu. Sauran 'yan daban ne suka yi saurin ƙarasa wajen Sabi'u sakamakon ihun da suka ji yayi. Tambayarsa suka fara yi, lafiya? Ya nuna musu hanyar da Minal ta bi. Biyu daga cikinsu ne suka bi hanyar, yayin da Lado ya tsaya, ya tallafa masa ya tashi sannan ya fara ƙoƙarin kai shi gida. Minal gudu ta sharara, Hassan da kafanta suka daina gudu, kamin ta samu wani zauren wani gida ta shiga. Itacen girki ta gani a jibge gefe guda, don haka ta je ta jingina jikinta, babu ɓata lokaci, bacci ya ɗauke ta, duk da ko a jikinta tana jin akwai abin da ya dace ta yi wanda ba ta yi ba. A ɓangaren Yazid kuwa, Yazid bai bude idanunsa ba sai wajajen karfe 10 na dare. Akan fuskar Ayush suka fada, ta sakar masa wani munafikin murmushi, tare da faɗin broda sun da tashi, kallon ta yi da alamar tambaya, ya ce broda, ta ce karka damu, dama likita ya ce min za ka iya manta wasu abubuwa. So, karka damu. Zan baka dukkanin information da kake bukata. Jinjina kai yayi alamun to. Yana kare mata kallo don shi bai ma yarda da ita ba. Yace wace ce ke? Murmushi ta yi tare da zama a bakin gadon, ta sa hannu ta riko nasa. Dan janyewa yayi, ta ce karka damu, ni muharramar ka ce, ni kanwar ka ce, yo baby sister, ka tuna? Sakan jiki kaɗan yayi, yace to me yasa aka kawo ni nan? Ta ce saboda tun san da mahaifinmu ya rasu, kake cikin damuwa, hakan yasa ka samu wani ciwon kai mai tsanani wanda yakan sumar da kai wani lokacin ko ya sabbaba maka manta wani abu. To wannan karan da alamu alakarka da mutane ka manta. Jinjina kai yayi, alamar maganar ta kama kwakwalwarsa. Yace muna da mahaifiya? Tace tana gida yanzu haka, ga hotonta. Ta faɗi hakan tana nuna masa wallpaper wayanta. Hotonsu ne su 4, shi da ita da Momi da Umma Hani. Yace to ai mata biyu ne wajen, wace ce ita? Tace mai kwalliyar nan ne mana. Wancan kuma Umma Hani ce, nani dinmu. Ajiyan zuciya ya sauke yace ba ni ruwa in sha. Dariya ta yi kamar shashasha. Au, na mance na tsaya ina maka surutu. Murmushi kawai yayi tare da karɓar ruwan ya sha.
Nan dai ta ci gaba da yi masa bayanin ƙarya, shi kuma Allah sarki bai sani ba sai shiga yake tare da riƙewa. Haka nan yayi ta jinta, yana ta riƙe abubuwan take faɗa mishi. A ɓangaren mom kuwa, gidan mahawata suka sa aka kai mom bayan an hakwatar da ita. Mai kawo abinci ne ta zo tana wulla musu harara, ta iso ɗakin mom wanda yake na ƙarshe. Tana kallon mom ta ji kamar ta santa, kuma lokaci ɗaya ta ji mahaukarciyar ta kwanta mata a rai. Wulla mata nata abincin ta yi, mom ta so ta ɗauka, ta kyarkare da dariya, kamin ta ce na gode. Fara ce ta yi tana yamutsa fuska, da ka gano ta ka san bata saba da wahala ba. Tsayawa kallon ta yi, kawai sai ta ji hankalinta ya kwanta da mahaukaciyar. Buɗe ɗakin ta yi ta shiga, sannan ta rufe, a take mom ta fara ja da baya, tana faɗin, kar ki matso kusa da ni, kar ki matso kusa da ni. Matar ta ce kwantar da hankalinki, babu abin da zan miki. Zama ta yi a gefenta, kawai sai mom ta fashe da kuka. Matar mai suna Siniyo Hauwa ta ce me aka yi miki, kike kuka? Mom ta ce ɗana, za su cutar min da shi. Siniyo Hauwa ta ce, ina yake, yaya sunan shi? Shiru mom ta yi, kamin ta ce ni ma ban sani ba, na manta, sannan ta ƙara fashewa da kuka. Rarrashin ta Siniyo Hauwa ta yi. Haka suka yi hiransu duk da cewa wani lokacin mom ɗin takan mata hauka, amma duk da haka tana zargin wani abu. Tana ganin haukan mom ɗin ba haka kawai ba ne. Washe gari da safe aka sallamo Yazid, kuma har lokacin Ayush tana liƙe da shi. Momi ne ta zo ta yi musu oyoyo. Ta ci ado, ta kashe ɗaurin ɗan kwalin shaddar nan, gwalagwalai ta ko'ina. Abin nema ya samu. Daidai lokacin wayan ta yi ringin, hakan ya sa ta yi excusing kanta kamin ta haura sama. Goji ne ke kiranta, ta ce baby ya aka yi ne? Ya ce lafiya kalau wifi, dama so nake mu haɗu. Ta ce okay no problem, ka same ni a Sheraton Hotel. Royal Suite, ɗaki na 3, ya ce ba matsala sai mun haɗu. Motar loko ne suka iso, suka fito suna cewa ina president. Wai attack naka ya tashi ko? Nan suka yi masa jaje domin su ma an juyar da kwakwalwarsu sannan suka koma site ɗinsu. Kuma a daidai lokacin ne su Zakiya suka shigo ita da Jamal. Yazid ya yi shakin hannun Jamal, ya ce yo a Jamal ko? Jamal ya ce yup, ashe baka manta ba. Dariya Yazid ya ce ai Lilisis ta faɗa min, ta ce idan na ga Balarabe to shine cousin ɗinta Jamal. Jamal ya ce tabbas kuwa, amma ka daina damun kanka. Onkul ya tafi, babu abin da yake bukata sai addu'a. Momi ta fara share kwalla, kaman da gaske. A halin yanzu dai, abin da suka nuna wa duniya shine, baban Yazid ne ya haɗa jini da Larabawa, saboda kamannin Yazid da kuma Jamal. Idan ba haka ba, ai mom yar Najeriya ce fituk, don haka ba su da explanation. Shi yasa suka haɗo wannan ƙaryar, tunda dai a zahirin gaskiya mom ce Balarabiya, kuma sun batar da ita. Bangaren Silado kuwa, ko da Silado suka ƙaraso layinsu, godiya Sabi'u ya yi musu tare da cewa ya tafi gida shi ma zai wuce. Haka suka rabu suna shirya yadda za su yi mugun saɓawa Minal idan suka same ta. Yana raba hanya haka har ya shigo. Har ya wuce sai ga kamar akwai wani abu da bai saba gani ba a gefen icen mahaifiyarsa. Rakani kashinsa Nokia ya ciro ya haska, sai ya tuna ashe gari ma ya waye. Kalla yayi da kyau ya ga Minal kwance tana bacci hankalinta kwance. Ya ce daidai kenan, wato ni kin ta gayyara ni, shine ke kuma zaki zo ki kwanta ki bacci ko? To gashi nan Allah ya kawo min ke har gida. Dariya ya fashe da shi wanda ya sanadiyar farkawanta, babu shiri ta fada cikin gida daidai lokacin Ummu Amina ta sauke kunun sayarwanta. Tana kokarin dauko mu kubur dinta na tuyar kosai, ta ga mutum ya fado mata cikin gida. Salati ta rafka yayin da Minal ta buya a bayanta. Daidai lokacin Sabi ya fado gidan yana fadin ina take, ina ta shiga. Ummu Amina ta ce lafiya zaka biyo yar mutane? Ku fado cikin gida da sanyin safiyar nan? Yace kalli, Ummu kalli goshina, wannan yar iskar ce ta jama. Kallanta Ummu Amina ta yi ta ce a'a, irin nan dama ke ce? Sabi ya ce kin santa ne? Ta ce ai jiya da muka fita neman ku ni da uwani, sai aka fara ruwa, a nan muka haɗu da ita. Kai, miƙo min kujeran can ta zauna. Ya ce tashin hankali, ai in dai ni zan ɗauko kujera ta zauna, sai dai ta mutu a tsaye. Na rantse da Allah, wallahi idan na shiga na fito, bata bar gidan nan ba, zan muku hauka. Yana faɗin haka, ya banka ɗakin sa ya shiga. Ummu Amina ta ce, daɗin abun ni ce uwar ba kai ba. Ganin ta shiga da Minal cikin ɗaki. Ta zaunar da ita, sannan ta bada kunu, sannan ta ce mata ta shirya su tafi kasuwar Gwanjo ta siyo mata kaya. Ta daga kai alamun to, nan dai Ummu Amina ta gane cewa Minal bata iya magana ba. Haka suka tafi kasuwa, ta zaɓo mata kala 5 masu arha da rahusa, sannan suka dawo gida. Ko da suka dawo, Sabi baya nan, don haka Ummu Amina ta ce wa Minal ta yi wanka da shirya, sai ta zo ta karbi kosai a kofar gida. A bangaren Yazid kuwa, Yazid yana zaune a ɗakinsa. Ayush tana haɗa masa shayi, ya ce, Little sis, bani da mata ne? Ajiyan zuciyar sauki, ta ce Allah ya yi mata rasuwa bayan ta haifi Safwan. Shiru Yazid ya yi, abin ya ce Safwan ɗin ɗana ne?
Ayush ta ce shi da kaninsa Sahir. Murmushi Yazid yayi, ya ce no wanda nake jin kamar ina misin wata, ashe marigayiyar matata ce. Ina yaran suke? Ta ce sun tafi school, is already 8 fa. Ya ce kika ce ni ne president na Jitmal Group ko? Ta ce of course bro. Ya ce to gobe zan ci gaba da tafiya aiki. Ta ce okay bro. But bro, ka san ban daɗe da dawowa daga karatu ba. And you said zaka bani GM. Ka ce zaka shirya papers kuma sai wannan abun ya faru. Ya ce no problem, tomorrow zaki iya fara fita. Ke ce general manager na advertisement department. Tsalle ta daka da rungume shi ta ce thank you brother. Ya shafa kanta, ya ce you are welcome sweetheart. Kan shi ne ya sara, jin kalmar sweetheart, hakan ya sa ya rike kansa. Ta ce bro lafiya? Ya ce nothing, ki ciro min Sahir da Safwan din idan sun dawo gida. Ina so na gansu. Dariya ta yi ta ce kajiwa? Ka je ka fa bro, wai ka gansu. Sai ka ce irin an siyo sunnan. Ya ce to ai na manta shi yasa. Dariya kawai ta yi ta fice. Tana fita daga site din, ta daka tsalle tare da faɗin yes, komai yana tafiya yadda nake so. Ummu Amina kuwa tana cikin tuya Minal ta fito ta zauna gefenta. Murmushi ta mata, ta ce har kin fito kenan. Minal ta daga kai, ko sai ta zuba mata ta fara ci, tana mata hira yadda take so. Tana mata hira yadda take son Allah ya bata diya mace, to sai gashi Allah ya bani ki. Kina son ki zama diyata? Minal ta daga mata kai. Abin da basu sani ba, 'yan anguwan duk sun taru. Labari ya ratsa ta ko'ina, akwai wata sabuwar budurwa kyakkyawa a gidan Ummu Amina, kuma tana da ciki. Saurayi da ke siyan kosan ne ya ce, Ummu Amina, wai ina kika samu wannan kyakkyawan budurwa? Ummu Amina ta ce ban son maganar banza, diyar nan ta wace da dade ina roƙon Allah ya bani, ya kawo min ita har gida, kuma har ma ina sa ran samun jikoki. Sunanta Amina. Kallon Minal yayi ce wow, ni dai Minal baby zan dinga kiranta, sannan yayi kokarin riko hannun Minal din. Wani irin kallo ta banka masa tare da jan dogon tsaki, tana mai yin kicin da idanu. Ya ce to fa. Ummu, ai baki sanar da ni cewa Aminan taki bata da kunya ba. Ashe uwar tsiwa ce. Wani kallo Minal ta aika masa, ta ajiye kosan a gefenta, ta dafa ƙasa ta miƙe. Wato za a yi cakwakiya kenan. Daidai tsayuwarta, ta miƙe ta dunkule hannu. Wata mata da ke gefe tana kallon abin da yake faruwa ta windo ta ce, to, ashe Aminan ba ta arziki ba ce, wannan Aminatun 'yar jagwal ce. Take kan Minal ya sara, Aminatu 'yar jagwal? Aminatu 'yar jagwal ɗin nan shi ke mata yawo a kanta kamin ta yanki jiki ta faɗi. To masu sauraro, ni dai a nan zan ga dakata. Harka ta matan sojoji da sojojin nan ba son shigan shi nake ba. Barin ƙara gaba, kada tsautsayi ya zo ya ritsa da ni, a zo a sanya ni cikin masu amsa tambayoyi. To, ni dai kun ga tafiyata, mu haɗu a kashi na gaba sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode.